Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheak Dahiru Usman Bauci ya rasu. What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din ko dan Najeriya mun yi rashin babban malami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake yi? Wallahi da gaske nake yi. Kakanmu babanmu malamin mu Sheak Dahiru Usman Bauci ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rasu ran Laraba amma kuma ran Juma'a aka binne shi. Menene? Maimaita abin da ka faɗa gabana. Na ce ya rasu ran Laraba amma kuma ran Juma'a aka binne shi. Ba maganin banza maganin wofi. A'a ba fa maganar banza ba fa, ba maganar wofi ba. Ila akwai wani kwakwaran dalilin da yasa aka yi hakan ne. Wai me kake nufi ne? Abin da nake nufi ya rasu ran Laraba amma kuma an binne shi ran Juma'a. To mutane da yawa da sun yi mamaki akan haka. Ni ma dai mamakin da nake ta yi kenan. To ni ma dai mamakin da nake yi kenan. Amma akwai wanda suke ganin hakan daidai ne, akwai wanda suke ganin kuma hakan ba daidai bane, musamman ma 'yan izala. Me kace? Na ce 'yan izala suna ganin abin da aka yi ba daidai bane, ya kamata ran da ya rasu a ranar abin ne shi. Ko da za a jirkinta iya washe gari kawai, bai kamata a kai har ranar Juma'a ba. Amma ko ma dai menene, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Allahumma a'a. Kai Allahumma a'a kuma? Kun san me yasa ta ce haka? Waɗansu daga cikin izala ne to suke faɗan hakan. Wasu ma sun rama abin da aka musu akan rasuwan babban malamin su Dr. Idris Dutsen Tanshi. Wannan ai shirman banza ne da wulakanci. Gaskiya dukan saboda dukan su musulmai ne, kuma izala da ɗariƙan ma dukan su musulmai ne, don haka bai kamata ba, gaskiya bai kamata ana irin wannan abun ba. Shi addinin musulunci so yake a zauna lahiya. Wannan gaskiya ne, don haka waɗansu daga cikin izalan da suke sukan marigayi Sheak Usman Dahiru Bauchi akan su rama abin da aka musu, don Allah su ya ƙuri su daina. Wallahi sai mun rama, na rantse da Allah. To tsakani da Allah dai bai kamata ba, wannan kwata-kwata ba musulunci bane, don haka dan Allah ku ya ƙuri ku daina abin da kuke yi. Kaga ba abin da ya shafe ka a cikin wannan magana. A'a maganar nan fa ta shafe ni. Ya zai waɗansu daga cikin izala su fito suna sukan kakanmu, babanmu, malaminmu Sheak Dahiru Usman Bauchi bayan ya rasu. Ya zai su fito suna magana banza a kansa. Sahabi ne shi? Ko tabi'una ne shi? Ku daya, amma dai babban malami ne a Afirka, kuma kakanmu ne, babanmu ne, kuma yayi wa'azi kala-kala iri daban-daban kafin ya rasu. Kai ni baka san da wannan wa'azin nasa da kidan goge duk ɗaya ne ni a wajena ba? A gurin ku 'yan izala ba, amma ba a gurin sauran mutanen gari ba. Yaya kuke yin abu kamar wasu marasa hankali ne? To kuma fa ya kamata mu yi abu irin na masu hankali. To yanzu da riga an gama magana, duk inda kake a faɗin Najeriya, in dai kai musulmi ne, to dole sai ka je Bauchi ziyara, kuma ka je kabarin Sheak Dahiru Usman Bauchi domin ka kwashi albarka. Hauka ake yi koko ni mahaukaci ne, koko nan garin gaba ne aka ce da kai ba mu da hankali ne? Kana ji ko ka bar wannan maganar ma, don ko ka ki ko ka so sai ka ji, kowa ma sai ya ji. To sai a gaya mun ta yaya? Ye? Sai a gaya mun ta yaya? Kuma ta yaya ne kowa sai ya ji, kowa sai ya je kabarin Sheak Dahiru Usman Bauchi ta'aziyya. Allah ƙarya ne. Ku daina cewa ƙarya ne fa, ba za ku je ba fa. Kabarin irin waɗannan dole sai ana zuwa ana ɗiban albarka. Sahabbai ne ko kuma tabi'ai ne? Shehunnai ne ko kuma mujaddadai ne su? Ko tagazutai ba su kai ba. A'a dan Audu, kalas sun wuce tagazutai, sun ma kai shehunnai in gaya ma dan kaji. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka dai ko kun ko kun so dole kowa sai ya je Bauchi ta'aziyya. Ni na san da zan yi in sa ku dole ma sai kun ji. Waye kai? Ni mana a matsayina na sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalim. A'a, haba. Ai ba mutunci wai a ga mutum a maka da kare. Kai dai ka sani, ni dai yanzu ina bada hakuri tsakanin izala da ɗariƙa, don Allah a yi hakuri a zauna lafiya, a daina zage-zagen nan. Ai ni ba haka na so ba. Kamar ya, to ke me kike so kenan? Wallahi so ne ka kunna musu wata sabuwar wuta, wurin ya ƙara kaurewa da bala'i. Kai ba ruwana, anya zan iya kuwa. To ina gogewarka a makirci? To kuma haka ne fa. Sai ka ce ba ni na haife ka ba? So ai shikenan, kawai a jira ni a bidiyo na gaba. Yanzu dai muna mika sakon ta'aziyyar mu zuwa Bauchi. Allah ya ji kan kakanmu, babanmu, babban malaminmu na Afirka gabaki daya, Sheak Dahiru Usman Bauchi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Amin amin. Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Muna yi mu kowa fata alkhairi da fatan kowa na lafiya. Masu mun magana suna so a musu tallan kasuwancin su. To wannan ita ce number waya ta WhatsApp, za ku iya yi mun magana domin tallata kasuwancin ku. Ni ma abin da nake tunani kenan. Masu so a musu bidiyo akan abin da ya shafa rakan kasuwancin su, ko siyasa, biki, ko suna, ko ma dai menene kuna so a muku bidiyo akai, to wannan ita ce number waya ta, za ku iya mun magana ta WhatsApp kadai, banda kira, sai kun zo.